Prince Production. Burin zuciya haɗa da idaniya su sami ganin kaya mai saka na yi dariya. Muradin duniya san ka har yayi lobiya, kasan da ka zuciya ta na bar maka takace. Banki da ni kike kuma sakan nutsuwa yake, na da rabo sannadin ki zan yi sake, banda kewa zan rike kin sani kauna nake, sai ki sa yarda ni da ke muka yi dace.